Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Usman Musa kamar yadda ku sani. A darasin mu insha Allah zan kawo mana wata sabuwar hanya ce wacce zaka samu 3,500 ta hanyar wani kamfani da suka fitar a Telegram bot. Wannan kamfani sun fitar da wannan tsari ne domin su samu mutane a cikin bot ɗinsu a Telegram bot nasu. Don haka za mu yi wannan bidiyo. Kafin mu shiga bidiyon mu kai tsaye ga sabon shigowa wannan channel ɗin namu, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana alamar ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Yawa kuma ku danna mana alamar liking domin hakan yana ƙara mana ƙwarin gwiwar kawo muku sababbin bidiyoyi. Yawa yanzu za mu tafi bidiyon mu kai tsaye. Zan ajiye muku link ɗin shi wannan Telegram bot ɗin a description. Bayan na ajiye muku za ku danna shi, zai kawo ku fuska kamar haka, sai ku danna start. Kamar yadda muka saba daman kun riga da kun san yadda ake cike Telegram bot, amma wannan ɗin za mu ƙara tutorial dai akan shi. Bayan ka danna start zai kawo ku wannan rubutu gashi nan. Za ka danna wannan clicking here ɗin nan to join channel ɗinsu. Za ka shiga sai ka join ɗin channel ɗinsu. Za ku ga payment ɗin da suka yi ma na mutane da suka yi wannan referral ɗin, kuma suna biya instantly, ba ka da matsala, kawai ka gayyato mutanensu. Yawa bayan ka danna sai ka fito ka dawo. Kana dawowa za ka yi visiting ɗin wannan captcha ɗin nan wanda za ka je not a robot ɗin nan za ka cike shi. Gashi nan, bari mu danna shi ku ga yanayin yanda cikin nasa yake. Zai kai ka cikin shi site ɗin wannan captcha ɗin. Gashi nan inda za ka zo ka danna not a robot. Bayan ka danna shi, kana danna shi za ka zaɓi abin da suke faɗa ma. Sun kawo jirgin ƙasa, sai ka zaɓi jirgin ƙasa, kawai ka yi danna confirm. Shikenan sai ka danna submitting. Bayan ka yi, misali bari ku ga in danna muku. Misali mun danna jirgin ƙasa, mun yi zooming, za mu danna jirgin ƙasa. Yawa kawai sai mu danna next. Zai ƙara ce mana mu kuma verify. Za mu danna jirgin ƙasa gasu nan kamar haka, sai mu danna verify. Muna danna gashi nan ya nuna mana yi verify. Kawai sai ka zo wajen submitting ɗin nan inda ka ga submitting, kawai sai ka danna submitting. Kana danna submitting zai ce maka yayi successful. Kawai za ka koma button ne, zai ce maka yayi. Kawai kana komawa daman kawai sai ka zo wajen inda aka saka checking ɗin nan, nan gurin kenan. Checking ɗin nan shi kawai ka danna shi. Kana danna shi za ka ga sunan wanda ya yi referral ɗinka ya fito. Sunan wanda ya yi referral ɗinka ya fito. Za ka ga an ce maka ka danna menu. Kana danna menu kawai za ka ga inda aka saka contest, sai ka shi ma shigar da shi gashi nan gurin. To kana danna shi za a kawo ka inda aka sa give away ɗin gashi nan na 500,000 suka fitar. Sun fitar da wani kuɗi 500,000 wanda duk wanda ya kawo mutane a ciki za a ringa zarar wannan kuɗi ana bayarwa, amma sai ya kai minimum mutane 50, shine 35 kenan. Duk mutum ɗaya ina tunanin yana kasancewa 180 ko 170. Haka wannan abu yake, suka fitar da shi gashi nan. Sai ka zo ka danna referral ɗinka. Earning from referral kana danna shi za a nuno maka ga yanayin tsarukan da link ɗin. Sai ka danna creating link. Za su yi ma creating ɗin link ɗinka gashi nan. In suka creating ɗin link gashi nan suna faɗa duk mutum ɗaya mutane 50 dai suka faɗa gashi a nan gurin. Suka ce mutane 50 idan ka gaito za su baka 35, kuma za ka yi withdraw ɗinta normal ta zo zuwa bankinka. Don haka idan ka tara 3,000 ka gashi, kawai za ka zo ka danna withdraw. Kana danna withdraw za su tambaye ka gashi nan example yanayin yadda za ka yi withdraw ɗin. Za ka saka account number ka. Misali sun maka for example ne yadda za ka sa abun. For example shine gashi nan kamar haka. A farkon for example gashi. Nan za ka saka kuɗinka a farko, sai ka saka account number ka, sai ka saka banki, sai ka saka sunanka a ƙasa. To idan ka aika musu da haka, su kuma za su duba. Idan suka duba za su turo maka kuɗinka insha Allah. Yawa don haka kusance da wannan channel tamu mai albarka domin kawo muku sabon tutorial. Mun gode, mu haɗu a tutorial na gaba.